gane sirrin lamba daya. Farko na sa ubangiji na Allah daya, kwaltilo wahidin guda ta lamba daya. Sarkin da ya baiwa dan adam rai ruhi daya, shi yayi rana daya tana tafi bigire daya, ya sanya wata fita da buya a wata daya, yayi gauraka da ke tsayawa da kafa daya, shi yayi dan kunkuru da kofansa guda daya, yayi balbela ka gansu rera su da kala daya. Allah ka zare mu sharri na kauna gaba daya, sharrin dajjalu wanda zai zo da ido daya, sharrin insu da jinnu da nafsu gaba daya. Allah daya shi ya gane sirrin lamba daya. Salli alal Mustafa abun san mu guda daya, yi salatul fatihi ga raifin miliyan daya, ya zarce 111 ga wanda ya zo da gaskiya addini daya. Ninka salatin ka ba iyaka ga guda daya, manzon Allah daya, mai Qur'ani daya, mai addini daya, mai al'umma daya, ya karya manata uzza da lata gaba daya, ya harhaɗa larabawa su zam jama'a daya, su bar bautan gumaka su so Allah daya, shi yayi musu manuwal na kundin shari'a daya, da littafin babba alqur'ani daya, salatin sada alihi dan dangi daya, fitattu alubaitu ku ne lamba daya. Idan kun so mutum ku kai mai kyauta daya, to sai ya zarce duka tsaran shi gaba daya, to ahalul baiti gane dabon ku guda daya. Sanan ashabihi abokai ga mutum daya, su suka so shugaba da koman su gaba daya, sun kuma zauna da shi cikin so da nufi daya, kuma sun ci abinci tare da shi kwano daya. Allah sa auliya waliyan mu gaba daya, ya jama'a gane daba yau zai waka daya, a ciki kuma faɗo ta jallin lamba daya da sirrin lamba daya. Akwai wani mutum daya sunan shi Muhammadu Sani mai magana daya, an yi mu da ni da shi ƙasa daya yanki daya, sannan a jiha daya lokal gamman daya, kuma yan shiya daya, shi yana juman iya gida mai lamba daya, ni na unguwan Zaria mai lamba 11. Mun fara karatu na firamare a daya, a bishiyar magajiya mai lamba daya, an samu aji daya, mun zauna layi daya, mun gama rana daya, muka zarce juniya sukul kuma rana daya. Shak Ibrahim karau mai lamba daya, na mafa aji daya, mun kammala juniyo sukul kuma rana daya, mun ci gaba da siniya a nan gunne bai daya, na mafa aji daya, mun gama rana daya, mun karɓi takaddanmu da shi kuma rana daya, sannan kuma mun zana jam da shi rana daya, mun samu admission da shi rana daya, sannan jami'a daya, faculty daya, sashi daya, shi ma fa aji daya, jami'ar Ahmadu Bello lamba daya, mun kammala jami'ar da shi kuma rana daya, ran daya ga watan daya 2011, mun je NYSC service rana daya, mun passing out shi ma dai rana daya, mun karɓi certificate dukan mu iri daya, kaji ikon wahidin ta'ala Allah daya, kuma mun aure da ni da shi ne a gida daya, kuma 'yan ɗaki daya, kuma mun samu aiki da shi rana daya, kuma ministry daya, 'yan bias national Arabic guda daya, shi ma sashi daya, department daya, kuma ma office daya, sannan level daya, discipline daya, yanayin aiki daya, albashin iri daya, kuma addini daya. Wallahi anan na ƙara gane lamba daya, true life story ku gane bai daya. Masha Allah zan tsaya nan da nufi daya, da nufin ku ƙara gane sirrin lamba daya. Ni ne Yusuf na Daba Zaria gari daya.
guda ɗaya, ikon Allah ɗaya, hakan ta faru ne ba sanin mu gaba ɗaya. Nan ne zan dakata da waƙar lamba ɗaya, waƙar cigaban tana zuwa nan da wata ɗaya, da yardan Allah ɗaya.